lokaci zaka samu mutum ya baka wayansa sai ka shiga wato kallon hotuna sai ka samu akwai security a wannan wujin kai kuma baka son tambayar sa wannan security don gani yadda ake bude wannan security ba tare da ya gane ba ka biyo cikin wannan video idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka ka duba kasa wannan video kai mana subscribe sannan ka danna alaman kararrawa ka zabi yadda duk lokacin da muka daura sabon video YouTube za su sanar da ku don Allah kuma kai mana like na wannan video idan har ya burge ka kai sharing zuwa ga abokan waga abokan arziki mun gode mu ce kai sai cikin wannan video ke don wannan hanyar ba bukatar wani application ko dai wani abu a cikin wayan ka ne setting ne yake kawai zaka je kai setting ne application ne pin din duka ya tafi so kuma idan ka gama zaka iya dawo mai da pin nasa lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Abu na farko shine zaka nemi AppLock wato application din da aka kulle da shi wato AppLock yawanci ana amfani da AppLock ne kuma akwai Phone Master wato Phone Master akwai AppLock so amma an fi amfani da AppLock in Phone Master ne maka danna kanshi in AppLock din maka danna kanshi kamar haka so zaka duba wani alama a nan gujin mai digo haka sai ka danna kanshi so amma za mu shigar da ku wato ta setting ne ba sai ka nan ba kowa zai iya ganewa ba za mu shigar da ku ta setting ne kawai wato sai mu nemi setting din wayan mu haka kai ma zaka nemi setting din wayansa da zaran ka danna setting din kama haka zai bude maka nan guji kama haka sai ka duba inda ka rubuta wato app notification sai ka danna kan app notification da zaran ka danna kan app notification so zaka dan jira shi kadan ya gama setting gashi nan AppLock sai ka danna see all kawai so agunka ba lalle bane bai kawo ma AppLock din kawai sai ka danna see all sai ka yi searching na AppLock din gashi nan AppLock din ya zo nan guji kama haka so sai ka danna kan shi kama haka da zaran kana son ka dakatar da wannan security da zaran ka gama abun da kake so sai security ya koma ita yadda bare gane ba kawai zaka danna kan force stop din nan da zaran ka danna zai nemi permission if you are force stop an app kawai zaka danna mai okay ne okay so da zaran ka danna mai okay kawai sai ka koma Facebook din misali sai mu koma Facebook din so za ku ga Facebook namu ya bude lafiya lau so da zaran kai wannan abun Facebook ne zai bude lafiya lau duk application din da aka kulle misali kun ga da zuma Phone Master wato gallery mu a kulle so kun ga ya bude idan har kuma kana son ka bai da wannan pin ne kawai zaka koma cikin AppLock din ne ko kuma Phone Master sai ka bude AppLock din kamar haka so za mu dan jira shi kun ga ya koma so sai mu koma Facebook namu kun ga pin din Facebook namu ya koma sai ku koma cikin gallery kuma misali sai mu koma cikin gallery kun ga security ya koma cikin gallery normal sai abun da ya sani misali mun sa haka kun ga wrong da zaran kai haka bare gari ta aka ka dauki ta aka ka cire wannan pin din ba so kuma ba tare da ya gaya ma ba kuma wannan pin din zai koma normal inda ya san shi misali ba tare da ya canju ba ko dai wani matsala